Malam Mudi naga ka talauce haka lafiya. Wallahi yanzu rayuwa kullun ƙara wahala take yi. Komai ƙara tsada ni kuma kuɗin hannuna sai raguwa yake. Ko za ka taimaka min? Babu komai zan taimaka maka amma sai mun fahimci dalilin da sa ka shiga wannan matsala. To shikenan. Me kake nomawa? Shinkafa. Amma murhun gidana ya lalace sai muke saida makotanmu. Shi kuma idan matar shi ta dafa sai mu saya daga wajen su. Nawa kake sayarwa makocin naka a rana? A 1000 kace. Sannan tuwon nawa kake sayowa a wajen shi? 1200. To kaga makocin ka shi ya ci riba 200 kenan ka kuma ka faɗi 200. Haka ne fa malam Zubairu. To idan aka ci gaba irin haka har na kwanaki 10 nawa makocin ka ci riba kai kuma nawa ka faɗi? Zai ci riba 2000 ni kuma in faɗi 2000. Kaga dai a takaice kullun ƙara talaucewa kake kenan ko? Haka ne fa. Kuma na tabbata ba tuwo kawai kake sayowa a makota ba. Gaskiya ina siyo ruwan sha. Ruwan sha? Famfon ne ya lalace da ma mai shara yar makocin ita ce take zuwa nan take shara nake dan bata wani abu. Shara fa? Kai ba za ka iya yi da kanka ba? Ba dole kuɗi su maka ƙasa ba? Ban iya bane. Hajiya bata koya maka yadda ake yi bane? Ta dai gaya min amfanin share gida da kuma yadda ake zama akan kujera. To da kana dafa abincinka da kanka ba sai ka sai na makota ba da ruwan sha da su shara din nan da duk kuɗin suna cikin aljihunka kana gyara gidanka da shi. Kai gaskiya. Sannan ka rage siyo kayan waje. Ilimi kuma ba kawai a karanta shi ba ka karanta wanda zai maka amfani domin bunƙasa gidanka da iyalinka da gonarka da kowa da kowa. Wannan ba batun gona bane ko abinci ko makota guda biyu. Wannan batun Najeriya ne da talaucin da ake fama da shi da tsadar rayuwa. To me ke sa dala tana tashi? In suka sai shinkafar da me suke biyan ka? Da dala. To kai kana kashe 1200 kana karban dala na 800. Kana ganin za ta maka kaɗan ko ba ta maka kaɗan batun da kana buƙatar kullun ka sai abubuwan 1200 a hannunsu. Inna lillahi.